ba ta yaudare ka ba fa, kai ka yaudare kanka, kuma kai ka cuci kanka, ba ita ta yaudare ka ba. Ya kamata kusan da wannan zan yi bayani. Idan wani shine karo na farko da ka fara haɗuwa da bidiyo na, ka danna follow button kuma ka saurari bidiyon daga farko har ƙarshen sa. Dalilin da yasa nake cewa kai ne kake yaudaran kanka ko kai ka yaudare kanka, ba ita ta yaudare ka ba, shine duk lokacin da ka haɗu da mace, idan ba son ka take tsakanin da Allah ba, idan yaudaran ka take so ta yi, idan kuɗin ka take so, idan amfani take so ta yi da kai, duk wa'in abubuwa ba za ta nuna maka alama. Akwai hanyoyin da za ka bi ka gane tun ba a je ko ina ba. Tun ba a je ko ina ba za ta nuna maka alama. To idan ta nuna maka alaman nan, kai menene yasa ba za ka ankare ba? Ka san ta yi, sai ka ci gaba da zama, kai ta cutuwa, sai daga baya kuma ta riga ta kifa ka, sai ka zo ka tsaya kana tsinewa 'yar mutane, kana zaginta, wani kan ma da kyawawa ne. Duk mata zai musu jam'i ya zage su gabaki ɗaya, yana mantawa da cewa mace ce ta haife shi, kuma yana mantawa da cewa ba za a taɓa taruwa a zama ɗaya ba. Bari in gaya maka wani abu ɗan uwa, ita fa mace kamar mota ne. Kamar yadda kaga mota, haka misalin ta yake. Babu yadda za a yi baka taɓa shiga mota ba, baka san yaya ake tuƙa mota ba, haka kawai ka je ka shiga mota ka ruga da gudu. Dan Allah dan Annabi, idan an ji ka a rami ko kuma an ji ka kareraye ta ko ina a jikinka, sai ai mamaki? Ba za a yi mamaki ba. Me yasa ba za a yi mamaki ba? Shine baka iya ba dama, baka sanya ake jan mota ba. Akwai kulot a jikinta, akwai brake, akwai stiyari, duk akwai komai da ya kamata a ce ka yi amfani da shi, kuma sai an koya maka. Kai kuma baka koya ba, baka tambaya an koya maka ba, kawai ka je ka shiga motar nan ka ruga da gudu. To duk wanda ya ji fa ka faɗi ka kakkarye ko kuma ka mutu, ba zai mamaki ba. Me yasa ba zai mamaki ba? Saboda me? Baka iya ba, baka sanya ake operating ta ba, kawai shiga kai ka je kama hanya. To haka mace take. Idan bara ka je ka binciki yaya tsarin rayuwar mata yake ba, bara ka je ka binciki yaya tsarin soyayyar su yake ba, bara ka je ka binciki yaya psychology su yake ba, to fa cikin sauki za su wahalar da kai, kuma cikin sauki za ka yi ta faɗawa koman macuta daga cikinsu. Ai ta yaudararka ana cutanka, cikin sauki za ka sha wahala. Gaskiyar magana kenan. Ta haka akwai waɗanda suka fi ka sanin female psychology, suka fi ka sanin yaya tsarin soyayya yake, suka fi ka sanin abubuwa ɗewa dangane da mata. Wannan ilimi ne mai zaman kansa. Dole sai dai ka je gurin wanda ya fi ka sani ya ɗora ka a hanya. Ka yi amfani da shawarwari da dabaru da za a gaya maka, shine zai sa fa ka kai labari. Amma in ba haka ba, ka ce za ka yi wa mace shigan direct, wallahi za ta wahala da kai duk son da take maka kuwa. Ko da bata yaudare ka ta kifa da kai, to za ta baka wahala. Shine gaskiyar magana wannan. In kana buƙatar soyayya, kana so ka samu daidaito tsakaninka da mace ko matarka, bawan Allah, je ka nemi da suka fi ka sanin tsarin rayuwar mata, ka zauna lafiya. Su ba maza bane, kuma tunaninsu ba irin na maza bane. Allah sa a dace. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, da Allah ka yi mana sharing. Kai sharing saboda wasu ma su gani, su amfana, kuma su hankalta. Dan Allah ka tura. Idan ka ji daɗin bidiyon nan kuma, kai mana liking, kai comment, dan na ji daɗi. Allah ya sa a dace.